my boo. I never knew you could be like this. Just allow me to rest in peace. You gonna do me, gonna. Hello? Baby, ya kake? Lafiya lau wallahi, ya gajiya. Lafiya kalau wallahi. Tun ɗazu nake kiran wayarka wallahi ka tahowa. To, maybe network ne dai gaskiya kam. Baby, ka san menene? Ina jinki. Wallahi wani taimako nake so kai. Haba, kake da mu mana. Wallahi daman so nake ƙara min 15,000 zuwa gobe da safe insha Allah zan baka. Haba babe, 15,000. Ai babu zancen rance tsakanina da ke. Auda a tunaninka idan ka ara mun kuɗin da maka da shi zan yi? Ni yanzu da a ce ma ina da naira 15,000 ɗin babu abin da zai hana in baki a kyauta. Kai? Mana. Auda ma baka da shi amma ka amsa min zaka bani? Babe, ki taimaka ma ni ki turo min da katin naira 200. Ni zan tura maka katin? Gayan nan biri ne wallahi. Ban za a yi ba.